Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Yusuf Zamani, Goron Sallah, sai kuma Yaƙin Teku, na gaba kuma Mamaya, sannan da akwai Kwanto, sai kuma Ranar Ƙarshe. Mu je zuwa Yusuf Zamani domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiyan Hausan kamar dai yadda aka saba sanar da ku. Lalle ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP. Group wanda nake muku tallansa a ko da yaushe. To a iya cikin wannan group din ne kawai za ka dinga downloading na duk wasu fina-finan Indian Hausa da kake ganin tallansu har ma waɗanda baka ga tallansu ba kuma ka rasa yadda za a yi ka same su. Za ka zo kan YouTube ko kan Bidimir kai satin na Indian Hausa baka samu ba sai dai kai ta ganin tallace-tallace namu. To wannan tallace-tallacen babu wayo babu yaudara. Kwarai kuwa ka ɗauki namba da kake gani akan wannan bidiyo sai ka mana magana akan WhatsApp ko Telegram ka ce kana son shiga group namu na Indian Hausa, za a tura maka 'yan tsare-tsare ka biya kuɗinka kawai sannan a saka a cikin wannan group ɗin domin ba kyauta ake shiga ba. Da zaran ka biya kuɗinka aka sanya ka to fina-finan Indian Hausa inna lillahi to sai dai ka sauke ka dinga tura ma wasu. Ina 'yan downloading ina masu kallon ɗaya-ɗaya wannan damar taku ce. Ko in ce tamu ce baki ɗaya. Duk wasu fina-finan Indian Hausa da ka san sun fita a baya ma baka same su ba, to da zaran ka zo an saka a cikin wannan tsarin sai dai ka gan su barkatai a cikin group ɗin kawai ka dinga zaɓar wanda kake so kana saukar da shi ko kuma ka dinga kallon duk wanda kake so ka kalla ba sai ka saukar ba. Kwarai kuwa sannan duk wasu fina-finai da za su fita a baya ma ba ruwanka da zuwa wani guri ka turo a cikin wannan group ɗin kawai za ka duba za ka ga an watso su ko guda nawa aka saki kuma daga kowanne kamfani kamar yadda na faɗa da ka san yana fassara fina-finai kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da suke fassara fina-finan Indian Hausa baki ɗaya. Lalle in dai kana cikin wannan tsarin namu to fina-finan Indian Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura mu wani kuma a duk inda kake a duk ƙasar da kake kar ka damu za a karɓi 'yan kuɗaɗen ka sannan a saka ka a cikin wannan tsarin.